وَاصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا
إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ.
lokaci bi mana na tashin kiyama la raiba fiha ba mutu a cikin ta cewa ta kuwa ta ruwa wanda yake bayan Allah da farai su suna sai ta haka sun yi imani don wannan ma yana cikin cikowar imani cewa kai ka kuma yi ne an rasa wannan cikin imanin ka kenan da saura kai imanin ka bai cika ba shi yasa Allah tabaraka ta'ala yana cewa ai rayuwar nasu yana tabbatarwa ta farkon tashin kiyama domin mutum in ya kwanta ko yaya yake da zurfin bacci in ya da kwana daya ya kamata ya tashi ko mu kara mai ya zama biyu ya kamata ya tashi ko ma mu kara mai ya zama kwana uku ya kamata ya tashi wannan ma ba zai yiwu ba domin ko ya yake yin bacci akwai wasu larurori jikin ta ya kamata ba bai ta da kai ba kishi ruwa bai ta da kai ba ba haila ta da kai bisa iya ta da kai shi yasa ba ka yi minti ba ka yi sa'o'i 24 da muka sani waya ta hawawa wani bai bar ka ji cewa gera rayayye ba kai mutum ba ne ka tashi bai yiwuwa to amma Allah tabaraka wa ta'ala ya bar wasu suka kwanta ba kwana uku ba ba makwai uku ba ba bal har shekara 100 da kuma ma 90 guda 9 yana da dubiye a kai kenan Allah ya so nuna mana cewa ya kashe su ne kashewa wanda yake ba ni san san bane amma kanin mutuwa ne yayi sai ga dama kuma lokaci ne da ta da ta ya zama rayuwar nasu ya ba mu ibra da tunani cewa kai ma ka kwanta ka da kasa shekara 100 haka Allah ya da mamaye kiyama to lokacin ko ya kake ba wanda za a manta da shi sai ma an tada kai kamar yadda aka tada yadda aka tada su suna tafiya suna magana komai su dau to haka za a tada kai kai ma komai ka dau kuma rana ma kai ka kuwa lafiya ka fi su lafiya kuma ka je da ba kuma kai ne ka ba da sauka ba sai sa haka Allah ya yi misalai suna alwarai wani sai bare mutu mutuwa sosai ya kare ta da shi a ajiye da bai shi ya ce mai gada ne sai da mai shi ya ce ka ba na ba a kuri shi na samu ya ta yi da ina musu mutuwa sai da ina musu tashi bayan mutuwa don mutuwa ai yana gani an mutu yau gobe an mutu jibi an mutu ya fi sa wani ya raka aka bisa shi da kan ya fi sa to sai yana ganin cewa bisa wani ya kare kenan sai Allah sai mai da shi aya saboda ya yarda da haka kamar cikin suratul bakara da wani ya wuce gari ya ga gari ya wuce komai da komai ya wuce yana fadaka ce ce kai anna yuni ya hadu billahi wa ala wasiha kenan Allah ya tada wanga kasa wanga gari da kuma tada da jini bayan mutuwar su an yi haka kuwa yana fadi haka da Allah ya ce fa amana Allah da Allah sai yi wuri da yake sai mutuwa malaika ya zo da miran shi ya mutu ya kwanta ga abin da ya hau na jafi ga abinci da dama ya rora kan abin hawan yana tafiya duka da wannan daudogin sai Allah wa mazuni ya karbi ita maranta ita ma rayayya ce shi yasa ita ma ta mutu tare da shi saboda ya kafa mai da ne amma abincin da yake tafiya da shi Allah ya ce abincin shi lam ya tasanna wani ego daban wani ilimi da ba sai Allah ya sa abinci ne yake da tafiya da shi ba shi cikin fridge ba wanda yake kuma shi amma abinci bai sare ba kuma ya yi shekara da dari shekara da dari abinci in ka sa fridge ma da kuke yi yanzu shekara da dari ba kulawa da shi ba shi ga wani bayan shekara da dari don fridge bai ba ta ba to abinci ne an gobe da amfani kuma bai yi wa fridge ya continue ai shekara da bai yi wa ba shi sai dai ba kuma sai ta samu ta sai sa ne kwana mun sai su ba su kullu go mana da suna ga ma ya kai lokaci ne yake a cikin tana sa abu ba shi ya yi ga mutum illa rayuwar shi abin da yayi wa shi da kai yana ya kai zamanin ya kamata a sai sai a kullu mana lokacin kuma samu sabo kenan muna alfahari da shi to Allah tabaraka wa ta'ala da ya kashe wani haka
sai Allah ubangiji ya soma kuma yana gina ta da damansa namomi da shiga hanji da shiga kuhu da shiga komai da shiga har ba ta yi lulube wannan dabba baki daya Allah ya saka gura rai a cikin ta sai ne shi ya kama ya san dalle da kuma ne jakiran nan ke ga Allah ya ce yanzu menene labari ta menene labari ta wani da ya ga ayatan linnas Allah ya mai da shi ya zama aya a cikin lura ba sauran mutane sai sa ya fashi a cikin Qur'ani mukaranta an wani na musu ta shi kiyama to kai Allah ya karanta maka shi a cikin littafi ka kai ba za ka samu shi yasa haka Allah ya kawo ayoyi kisoshi guda biyar a cikin surat Bakara kawai a taya ai a mutu a taya ne a mutu a taya alam tara alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufu hadha al-mawt fa qala lahum la mutu thumma ahya sa'an kuwa ga kisa annabi Musa da suka yi da dabara aka kashe wani Allah ubangiji yasa haka doki nama ya ne dabba da shi Allah ya ce aka mu gime shi ke shi ta ce nuna wanda ya kai bayan ya mutu kowa ya taba da ya mutu Allah tabaraka ta'ala ce wannan duka cikin iko shi ne wannan duka cikin sarauta shi ne amma ya kamata ga ya mutu ya gane cewa akwai tashiwa ranar tashin kiyama ka gyara ne domin in ba ka gyara ne ba ranar tashin kiyama an tashi kana ne takka fi sawahi jahil kana cikin saka saka wuta a ce baka da mu gaya maka tafiya kana son kuma ka ja ku da dai wannan Allah ya sa mu samu nema ba mu bi inda ka bi ba ba zai mu sai da tashi Allah ka yi na wa anna sa'ata bimana yanzu da aka gane cewa a wayannan muka ji labarin sunna sun zo a rubuta mai ce yanzu aka so ma hana da dame da dame sadani yanzu ya yi za a yi da shani domin da Allah tabaraka ta'ala ya bar aka gane shani su aka gane sai aka bi sabo shi wanda aka yi aka je inda suke da aka je wurin sai suka daga mai yanzu da sai su ya zo sai wannan ya ce ka musaya je mu yi shawara shi ya shiga wani yan uwan ya je koro a shi ba rayuwar wasa mun kai ba mun yi wani shekara dari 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 ba shi ya sa yanzu mutane da ke cikin ƙasa ba mutane da za mu kai rayuwa da ba wani su kuma raye da ba kunnin su kenan shi ya sa yanzu yaya za mu yi wasu malama suka ce sai Allah ubangiji ya yi musu mutuwa sosai wasu suka ce a su suka roƙi Allah tun da rayuwa ya sake ya kai haka kullum za su ta tafiya ana karɓo su ana mamaki ana nuni zuwa gare shi kar ma ya zo ya sa su rudu ya zo suna mamakar da hankalinsu da kansu ya sa ma su zo su fita kan shari'a Allah ko kan hanyar Allah tun da har yanzu dai suna kan abin da Allah ke so Allah kuma ya doke su da ya dalili ya kare to Allah ka sa mu mutu saboda muna kai da dan kai mu haka sai Allah ya mutu ya yi musu mutuwa sai su mutu to bayan sun mutu sun kare sai yanzu aka fara ana cikin mutu da mai da shi yanzu ba ga mutane ya za mu sai Allah ya mutu ya ce eh ziyada na zauna bai nan amma ba kare wani yake na Allah ana bari su ne inda za ka tunawa da su saboda ana bukata
yasa aka dubo wannan shawara aka bayar sai Allah wanda yake rabbuhum amla bihim ana wannan sai sai kuce duka da Allah ya ce sai ni Allah a nan ku na bi sani ya ni shani na bi sani akin da ya bi dace wa da shi sai aka yi yana cewa la'anallahu al-yahuda wan-nasara
kawai sabon Allah in ma ka ya karka da mana mutan Allah to lokacin kuma ya zo shirya shi yasa babu shakka wayan yake sun kawo ra'ayi a gina masallaci akan mutane da wayan yake musulmai ta in ma da mu azamanin su wannan shi ba ana ba ko kuwa ana wannan zamanin su ma sun fada shi kuskure kamar yadda ake samu wasu a wannan zamanin namu suna faɗi a cikin wannan musulmi a da gina kabari gaban masallaci ko a da gina wani gefen masallaci wannan duka shirka ne wannan duka bai dace da shari'a na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shi yasa in akwai haka a wuri an ana sallah kai kada ka yarda ka yi sallah kada ka yarda ka yi sallah a ciki ka shiga cikin tsinuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi ku ne ba duniya babu shakka da matsala zai ba duniya ababa da ya fani an yi shi da muhimmanci don ana da karshen addini kenan ababa da ya karshen addini kenan shi yasa yana daga ciki yana cewa as-salata as-salata wa ma malakat aymanu kula zuci sallah sa'annan kuma da wa'anda hannayenku na dama ya dafa bi ma'ana ku yahudi ke tare da kana da bawa tare da kai kana da wani ibara a wurin ka to ya kamata ka tausaya mai manzala ya maka wasu shi yasa in kana wurin aiki ne aka baka yara sai ka san yadda za ka yi kana tausaya kana bi musu abin da zai sa su samu natsuwa su samu jin daɗi zama da kai waya ga duka wasu cikin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe ƙarshe kuma dama ya yi ba al'umma wasu ce irin haka amma saboda muhimmancin wayan ababa sai ya maimaita su a kwanciyarsu na ƙarshe ababa da muke fadewa duka akwai dalilai a kai limana masallaci ba yana shakar kabari sa'annan kuma in an gina kuma a ƙasa wayan nan duka akwai hadisi sai na Ali wanda abin da ya ce al-Asad ya rawaito yana cewa sai na Ali na kaya ala abaka ala ma ba'ada ne bi nabi sallallahu alaihi wasallam ba ka bane haƙiƙa irin aika da manzo Allah yayi mini bi ma'ana bayan manzo Allah ya yi kira sahabi nan wanda yake shi sai na Ali yana da fifiko sama akan shi kuma ya yi lokacin nan ma sai na shi na irin mu'mini amma duk da shi saboda kai ya ji cewa sai na kuma sai na Ali yana nuna mai ne ya sai na sai na mai magana kuma shawara kuma sahabi ba zai ji ai ka sai na Ali ba ya san irin daraja da yake da shi amma sai na Ali duk da shi yana ga ya mai ka ba ka yi da ba ka yi ba ka yi ba da shi ai ka ina ai ka da manzo Allah ya yi kamar sahabi ya ce mai ah kai ne sai masabi na Ali ya ce mai Allah tad'a tinsalan illa tamassa wa la qabran mushrifan illa sawaita yace tafiya da za ka yi kada ka ga wani mutumi da aka gina sai ka rusar da shi gina mutumi ba musulunci ba ayi sati raye abu wanda ba ta jin addinin musulunci saboda masu bautan haka suke yi shi yasa yin haka kamar kana dawo bautar turu a cikin kasar maka kai ko ba cikin kasar musulmai ke shi yasa ko ta wani hanya yaya girman mai shi yake an kai musulmi ne to kada ka yarda a yi an kuma an kai karfin ka ka nuna kinka da wannan a cikin zuciyarka da tafiyar wannan shi ne abin da musulunci ya nuna da bai ce wa zalika adamu iman raunin imani kenan ba ka so amma ba ka yi kana kisa ya za ka yi shi da kiyaye da zuciyarka kana sha'anin ka su ma suna sha'anin shi yasa sai na Ali yana kai maka bawa Allah kai ya bar wani mutumi sai dai ya rusa shi sa'annan kuma kai ya bar wani yare kabari ne yake ya damu ba ma wanda ka yi na ba ya damu ya fi yadda muka san ina yi ya damu da yawa saboda nuna cewa ana so a kula da wani mai shiri yana da muhimmanci a cikin rayuwar mutane wai ya sauraye shi bi ma da bari ya gini da kasa kabari ya tashi da yawa ma bai tashi ba shi yasa gina a kai ne
sa kuka da aka hana ta ai ai yana da gamuriya aka ce ya ne mamace yana asantuwa da wannan kuka sai malamu sai ya sa yi wani na kukan shi wannan azama da ba sai ya tunke shi da ma shi mara ya sha kuka da yana so yana da shi ne soyayya zuwa ga shi sai aka yi mai lokaci yana da lefi a kai amma me shi bai so kuma bai umarni da shi ba ana yi bayan su masu yin suri na su abatu Allah bane ya yi biya shi sai sa wannan hadisi yana karantar da mu ya kamata an munga wani kabari ya tashi da yawa sai ku da ture shi ya zo yadda ka san shi normal one sannan kuma akwai hadisi ko sai muslim na jabir bin abdullah yana cewa daha an dassa sarqabar wa yu adarai wa an yu mana ai kabari a kare shi ana wani ya na mai wani kusurima a wani dan bari yayi da ba a za a ya hana kowa da ya sannan kuma ya hana a zauna kan kabari manzara ya hana manzara na uku ya ce ya hana a gina kan kabari yasa kabari ba gina shi da kashi kuma ba ya yi gino kuma kashi a yi jasa sarkawar nan ya a gina kabari ya hana a bayan sannan tunda yana da rai ba ka kawo shi sa kan dashin kujera kana zaune kana zaune ko kai wani stage yana karkashin shi kana zaune bai yadda kai ba ka yadda kai to in ya mutu ya dare har yanzu yana da wannan alfarma bai dace ba ka saka shi kasa kana zaune a kan ka wai da ba ba tunda hadisi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa an ga dai baki kabari da zuwa da yayi zuwa cikin hayyo baka gani yin kudaya baka gani wani kabari kuma ya yi daban a kan sauran kabaruwa duk da kuma ana tafiya ne sannu ana tafiya har a kai ƙarshe ana kai ƙarshe an san kamu a komo farko da ya ce da sun zama kasusuwa shi a zo kuma sun nan ma a tone kuma a cire kasusuwan su nan a je a samu wuri a saka sai a fara sauran kasu kuma sai bai mutu haka yake amma ko ne ka yi kuna can da kuna na sai sa ya zuwa sai in ya ma ne ya bi ba sai sa kullum muna gani su ce nan na da karfi karfi kwarai saboda wani ba ta bai nan kuma an yi da yawa sai sa mu da mu yana nan da rawa ko me shi ya ga da mun kasa ya kare ba da mun ba ko wani lokaci a dan da wani kashi da ya ga wani karami na sai a dan hada kuma
One day, something so sick, the other is so terrible.
ubangirina tabaraka wa ta'ala ma ya'lamu illa qalilun ba wanda ya san su ko ba san su sai da gaskiya ba ba sai mutane da na
shi'a su yi zuba kasa sun kare shi yayi aya gina aiwa ala kuma ba kuma kuma ya ni sallawa amma ma ba amma ba ku shono amma an yi dige aka ga kasu ba da kenan aka ba shi aka yi saboda a yi a yi sallawa shi yasa kun aka yi an zo da so wata ba da ko so wata ba da ya ya sha Allah ku ba ba ka ran ko mai ba kasu su wannan ko mai ba wa ne a yi na sallawa shi kan ka aka ba ku aka yi hana Thank you.